بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس Shaye-shaye rashin tsaro a ƙasa san zuciya ne ke kai su. Nan mata su suna bin samari ne. To wai ina matsalar take? A ƙoƙarin da gidan talabijin mai albarka wato na kawo muku ƙayataccen shirye-shirye. A wannan karin mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai taken ina matsalar take. Shirin ina matsalar take shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo don samo mana mafita akan matsalolin da suka addabi al'umma a rayuwar yau da kullum, kamar ɓangaren rashin aikin yi, shaye-shaye, fyaɗe, cin zarafin yara da mata, rashin tarbiyya da taimakon juna da dai sauransu, tare da jin ra'ayoyin jama'a wanda a ƙarshe masana suke mana fashin baki don warware matsala. Mu kasance da shirin ina matsalar take. Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, kuna tare da Ammas Online TV channel a cikin shirinmu na zamantakewa, wanda yau insha Allah za mu yi magana akan wace ce mace ta gari. Sunana Shafatu Abubakar Cika, ni ce jagoran shirin. To idan aka ce dai mace, kowa san mace halitta ce ta Allah wadda Allah ya yi ta a sanadiyar ɗa namiji. To wace hanya ce mace za ta bi ta kasance cikin wayannan da annabi ke faɗa? Idan ki kasance cikin su zaki shiga a duniya mata'un wa khairun mata'ul mar'atu salihah. Kawai yana ma ba maza albishir cewa duniya dan jin daɗi ne, amma dan jin daɗi takaitacce ne, ka samu mace ta gari. Abu na farko annabi ke cewa in amara zawjaha ta'atu, idan mijinta ya mata umurni za ta yi masa da'a. To me ake nufi anan? Abin da ake nufi, kila mijinki ya duba ya gani ke baki sallah cikin lokaci ko kuma baki da hakuri, haka sai miki wa'azi ko miki nasiha akan cewa wance abin da kike yi wallahi ya saba ma Allah da annabi, bai dace ki haka ba. To irin haka nan idan har mace ta ga tana haka na ta doki kuskuren da mijinta ya bata, ma'ana kuskuren da take yi mijinta ya mata correction, to tana ɗaya daga cikin in amara zawjaha ta'atu. Abu na biyu annabi ya ce wa in nazara ilaiha sarratu, idan ya kalle ta faranta masa rai. For instance, yanzu maza zan jawo hankalinku akan cewa wani namiji in zai shigo gida ne bai sallama, ko ba haka ba, wani ma zai yi kin gani boss ya dawo kenan. To yana ɗaya daga ciki, ko annabi Muhammadu Rasulullah idan zai shigo gida ne kan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, matan su ansa wa alaikas salam. Do wani abun da ka san waje an bata maka rai, ko kasuwa baka samu ciniki, ko kuma an ƙin salari, ka fito da wani dan damuwa, to yanzu zamana da ka kai kofar gidanka ka aje wannan abun, to sai ka shigo. To duk lokacin da matar ta kalle ka, annabi ke cewa in nazara ilaiha sarratu, idan kalle sa sai ta faranta masa rai. Kila ya ga ya shigo ya cikin damuwa, sai ta hanyoyin da za a yi za ta bi wanda za ta faranta wa mijinta rai. Sannan abu na uku annabi ke cewa in aqsama ilaiha barratu, idan ya yi mata rantsuwa sai ta barantar da shi. To ina so in jawo hankalin maza a nan dan Allah su daina yawan mata yawan rantsuwa, saboda most of them yadda mace take da hankalinta da hankalin namiji wata rana ba guda bane. Ya dace yanzu wata mace in yace mijinta ya ce mata wallahi in ki fita bakin auren ki, ko kuma in ki fita kohon ga wallahi auren ki yayi rantsuwa, wallahi sai shede ya sabure ta taga, ai ba ta kowa ta yi. To duk irin wayannan abubuwa yana ɗaya daga cikin mace ki zama mace ta gari. In miji ke miki rantsuwa ki barantar da shi. Abu na hudu annabi ke cewa wa in gaba anha hafizatu fi nafsiha wa malihi, idan baya nan ta tsare kanta sannan ta tsare dukiyarsa. Me ake nufi da in baya nan ta tsare kanta? Duk abin da kike gani, ittaqillah haisu ma kuntu, duk abin da kike Allah ne yana ganin ki, sannan ma yafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk abin da kike faɗa ko ki aikata raqib da atid suna nan suna recording ɗinki, malaiku suna nan suna ɗauka ki duk abin da kike aikata. Wannan shi evidence da an zo lafiya Allah zai nuna miki ko kuma zai faɗa miki akan abubuwan da kike aikata. So mijinki baya nan kamata ya zamana kada a same kina leƙon garka, kada a same kina hulɗa ko kina wani chat wanda bai da kyawu, kada a same ki saboda akwai wasu ƴan uwa da kuke laƙi aka cewa cousin ɗinki, akwai cousin ɗin da yake aya auren ki, kina ganin kila mijinki bai nan ke samu lasisi duk inda ki gara ma ki tafi. To in ma mijinki bai ganin ki, Allah yana ganin ki, sannan duk inda kafa ki tattaka raqib da atid suna nan suna rubutawa. Sannan annabi ke cewa ki tsaya dukiyarsa, ki tsare ma'ana ki kiyaye dukiyarsa, kake zan innal mubazzirina kanu min ikhwani shayatin. Duk abin da mijinki ya baki ya kasance kin sai da zaki maintain din shi, kin sai da zaki ki samar mai wani hadda zai yi alfahari da ke, ji yayi farin ciki a san sanadiyar yana zama tare da ke. So wayannan suna ɗaya daga cikin abin da kiga wata mace idan mijinta ya aje duke shi za ta kasance ai to za ta dauke ta ga wata banza, to duk ta gara ma za ta baranta su, kila ya so mata gumi yana yi mata wata daya, sai ta ce a da yayi sati 3 ko kwana 14 ya kare. To kinga irin wayannan abubuwa ya dace mata, kin gani tunda hai kun yi budget, ki kasance kina tane da dukiyar shi, ba ki kasance ki zaki shiga cikin almubazzara ba. To idan mace ta kasance cikin wayanga abubuwa hudu, insha Allah gaba ɗaya ta same su, za ta kasance cikin mata na garin da annabi ya ce duk mace ta kasance a cikinsu
to insha Allah za ta samu rabaita duniya da lafiya. Sai kuma wani dan jan hankali da yake so imu mata akan cewa zamantakewa aure da kuke gani hakuri a cikin ta, but amma abin da ake cewa dole na sai ki gani yanzu wata in ta yi aure uwanta za ta ce wallahi so da kauna ya kare sai dai hakuri. So amma mu kuma sai mu ce mi Allah ke ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya ce zai sanya so da kauna tsakanin ma'aurata. Ba ana ku ce mai ƴaƴanku idan za su yi aure ko kuma duk suka samu matsala sai ki ce yanzu sai ki ga yin mace da mijinta sun kawo problem tsakanin su gida, sai ki ga uwanta ta ce ai yanzu so da kauna ya kare kawai dai hakuri na da ke ce za a ce akwai so da kauna sannan kuma akwai hakuri. To ya dace mata ku kasance kuna sanin abubuwan da kuke yi idan har kina son ki samu rabaita, ko da ke samu miji yana ci amana ki. Sannan annabi ke ce man sabara, duk wanda ya hakuri saboda kuntatawa da mijinki yake miki, annabi da kansa ke ce zai baki lada ka wat Asiya bintu Imran, ma'ana Asiya imra'atu zauji Fir'auna. To idan ki kasance zaki kasance cikin mata ladakki ta tare da Asiya saboda irin hakuri da ta yi tsakaninta da Fir'auna. To anan zan tsaya, qulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbi innahu huwal ghafurur rahim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من